Sani Musa Abdullahi, wanda aka fi sani da Sani Danja ko kuma Danja. An haife shi ne a ranar 20 ga watan Afrilu a shekarar 1973. Jarumin fim ne a Najeriya, furodusa, darekta, mawaƙi kuma ɗan rawa. Yana fitowa a fina-finan masana'antar Kannywood da kuma Nollywood. A watan Afrilun shekara ta 2018, Yahaya Abubakar ya naɗa shi a matsayin Zakin Arewa. Ya kasance ɗaya daga cikin shahararrun 'yan wasan kwaikwayo a Kannywood. Sani Danja ya yi lokaci tare da manya-manyan 'yan wasan Hausan Kannywood. Waƙar fim ɗin nan mai suna Fanan, wanda fitaccen mawaƙin nan Umar M. Sharif ya rera, ta taimaka wa Sani Danja, inda ya kwana biyu bai hau waƙoƙi ba. Har yanzu a Kannywood ba su samu jaruman da suka rike amanar abota ba irin ta jarumi Sani Danja da kuma Yakubu Muhammad. Allah ya ƙara danƙon zumunta. Amin. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari a tashar Shugaba TV. Kasance da Shugaba TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.